yayi sai ya tafi to amma shi wannan ciwon nau'i na biyan in ka je lahirar lalata lahirar yake yanzu misali mutun ya tafi lahira da girman kai daidai da kwayar zarra in shekara miliyan yayi a duniya fa asarar ta yayi wuta zai shiga domin manzo Allah ya ce la yadkhulul janna man kana fi qalbihi misqalu habatin min kibr ba zai shiga aljanna ba wanda a zuciyarsa akwai daidai da kwayar zarra na girman kai kaddara shekara ka miliyan a duniya ba ciwon zuciya ne ya kashe ka ba amma ka tafi da girman kai daidai da kwayar zarra kaga kankanta kwayar zarra ba za ka shiga aljanna ba ba ma haka ba Allah baya sanka inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura Allah baya san mai takama mai alfahari wanda takama da alfahari alamomi ne na me girman kai to kaga waɗannan cututtukan girman kai kyashi hasada munafurci nunkufarci kafirci waɗannan likitocin duniya ba su isa su warkar da kai daga su ba likita ɗaya Allah ya bawa maganin shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar qur'ani da hadisi daka in kana so ka samu waraka daga wannan cutar sai ka kulla alaka tsakaninka da addini tsakaninka da ilimi tsakaninka da malamai da majalisan karatu a ce maka kaza girman kai ne sai ka ji ai kana da shi sai kai kokari ka je ka dena sai kai ta roƙon Allah ya wanke zuciyarka daga girman kai to kaga ka warke kana nan sai kaza kana nan sai kaza an gane ko ka karanta tarihin magabata kaga yadda suke wa kansu tarbiya daga miyagun dabi'u tarbiya daga girman kai tarbiya daga kaza wata rana Umar dan Khattab yana tafiya wani yazo ya yabe shi ya masa kirari sai wani dan abu ya shiga zuciyarsa na jin isa kawai sai ya ga wani bawa yana aiki ya tashi a guje je ya dauki kayan bawan ya sa ya ci gaba da aikin aka ce ya kana shugaban kasa zaka ya ka yace zuciyata ce ta dan kamu da wani abu da naji an yabe ni shine nake ladabtar da ita nuna mata ba kowa bane ni amma kai an zo an ce dan giwa dan zaki ce baka ma san ni bane to ai ba filatani ne da matarsa ya goyo ta akan babur to sai ta sa kafa a daidai wajen da ake taka giya sai yake ta taka mata kafa bai sani ba tace mai gida kana birge ni mana wai kana birge min kafa shi kuma sai ya dauka kana birge ni na birgewa sai ya ce dan ma ba mu hau titi ba mana birgewar da ta fi haka wai mu na wasa ne wariya ba da magani an sha an mutu ya ce mu na wasa ne to kaga duk irin wannan dabi'un sai mun ladabtar da zuciyarmu mun ladabtar da kawukanmu